Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake saduwa daidai wannan lokaci. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka yi magana a cikin WhatsApp da kowane irin yare, sannan kuma za ka iya magana da wani wanda baya jin Turanci, baya jin Hausa, shi ma za ka iya magana da shi ka fahimci me yake nufi a dukkan bayanansa. Yanzu kai tsaye ka danna, in ka shiga WhatsApp naka ka zaɓi wanda za ku yi wannan magana, sai ka taɓa wajen message inda ake rubuta message. In ka duba ta can ƙasa saman wajen alphabet ɗin nan ga wasu ɗigo-ɗigo guda 3. Yawwa in ka taɓa shi, to gashi nan bayanan a nan ƙasa. In a ƙaramin Android ne zai nuna maka yadda za ka dinga moving ɗinsa kana scrolling har ka zo kansa ga inda aka rubuta translation. Sai ka taɓa translation ɗin nan ka ba shi permission. To a nan za ka zaɓi irin language da kake buƙata. Misali za mu yi maganan da Turanci ne ko kuma da wani yare, sai ka zaɓo misali da Hausa. Hausa kake amfani da shi, sannan da Turanci kake buƙata shi ya ji. To sai ka rubuta kana wani gari. To kaga ya ma translation in sender za ka yi ka sender, kaga da Turanci kenan. To misali kuma ya kasance kana so ka yi mai magana da kuma Hausa, shi kuma kamar ya gani da Larabci, misali Balarabe ne shi ɗin. To kai tsaye za ka je ka canja wannan translation ɗin. Kaga a can, a nan da Hausa za ka mai magana, a nan kuma kana buƙata ya gani da Arabic ko da Indiyanci haka ga Arabic. Ba mu tambaya kana wani gari. Kana wani gari, gashi nan ya zo mana da Arabic. In kana buƙata da Indiyanci ma duk za ka iya yi, ko da wani irin yare ne baka da matsala. Translation ɗin kawai za ka ta canjawa. Akwai yarurruka daban-daban ga Bangala, yaren Bangladesh, shi ma ba mu rubuta kana wani gari. Shi ma duk dai haka ake translation. Sannan kuma in shi ya turo maka kana buƙatan ka gane cewa me yake nufi, yadda za ka yi magana da mutum kenan a kowane yare kenan a WhatsApp. Za ka mai bayani ya fahimce ka, sannan kai ma za ka fahimce shi. Kai ma za ka danna copy na abun da ya rubuta ma ka zo ka yi translation ɗinsa, ka canja yare, ka buƙaci yaren da kake buƙata a fassara ma sai ka fassara, ba sai ka je kana Google Translator ba. Wannan shine zuwanka na farko a wannan channel namu mai albarka. Danna mana subscribing, ka mana liking, ka mana share domin wasu jama'a su gani su amfana.